Lesson number 8. The Maddo-Lean. Instructions. If the letter before Alif has fatha, Alif is called Alif Madda. If the letter before Waw Sakin has Dhamma, Waw is called Waw Madda, and if the letter before Ya Sakin has Kasra, Ya is called Ya Madda. They are prolonged equal to 1 alif or 1 to 2 seconds. Ba alif zabar ba. Bu ba waw pesh bu. Bi ba ya zer bi. Ta alif zabar ta. Tu ta waw pesh tu. Ti ta ya zer ti. Sa alif zabar sa. Su sa waw pesh su. Si sa ya zer si. Ha alif zabar ha. Hu ha waw pesh hu. Hi ha ya zer hi. Ja jim alif zabar ja. Ju jim waw pesh ju. Ji jim ya zer ji. Ra alif zabar ra. Ru ra waw pesh ru. Ri ra ya zer ri. Za alif zabar za. Zu za waw pesh zu. Zi za ya zer zi. Ta alif zabar ta. Tu ta waw pesh tu. Ti ta ya zer ti. Za alif zabar za. Zu za waw pesh zu. Zi za ya zer zi. Fa alif zabar fa. Fu fa waw pesh fu. Fi fa ya zer fi. Ha alif zabar ha. Hu ha waw pesh hu. Hi ha ya zer hi. Ya alif zabar ya. Yu ya waw pesh yu. Yi ya zer yi. Hamza kara zabar a. U hamza waw pesh u. To see the full video, click on the suggested video link below.